ɗauko mana a matsayin siriki wannan bugaggen? To bari ka ji ko giyar tirela ka sha da ta jirgin sama wallahi sai na sauke maka sabis ɗin kanka. Tashi ka fita, tashi ka fita. Ba za ka tashi ba? Ba ruwana da maye. Ka ji ko? Mun yi mummunan mutum da ya samu. Ce ta na yi mini dariya, ai ko na yi ta yaba ta dan zato na shi ne godiya. Hankali min ya sabo amma akwai wata matsala babba. Gidansu ba sa suna da cin mutunci ba zan jure ba. To ku biyo na sanu ba anan gizo ya isa garba. Dan na